na ga haske a idanuwanki kuma na yarda da ƙudirinki. Ya karo da tashi da ya da rike ma rima kayan nan da yawwa thank you tashi da ya karo da rike ma rima kayan nan ta dare mu te da kira ma mutane da wayo ne ana saki aiki ki zo kina wanda haka mu kai da jume ne lokacin da jume ta ga mini ke ta ce ki koyi aiki ne ba ki zo da ba wanda ki kama kunanki ki kama kunanki sai ka kama kai da wani na kama kai da wani dalilin kina yi yanzu ne kina kama kunanki ki tashi ki dauko min kayan da Halima ta kawo mata ne da zai ta ke mata shi ta kawo mata ta sauri da ita ana so ta lalace gaba da kula na yau sai kun ci ku dogo Salamu alaikum. Sannunku. A mai gidan ku sallah yake yi. A to bari mu jira shi. Kai abokina zo na mu jira gayan. Ba abokina kana ganin gayan gaba ganin mu ne yake iya sallah. Abokina ko sallan duniya zai yi muna nan sai ya gama shi. Wallahi duniya ce gama ya sallar lahira wallahi sai ya mun Ya duki. bakarka abokina aikin duniya tashin alkiyama zai kai yana sallah muna nan ma da sai ba da sallan bane mu mun ga sallan. Wallahi ya mai duki muna kayan mu wallahi muna wuce mai da kai. Wannan kayan shekaran je ga ne magana da baby na jibiran jin ba da shi zan zo ta hira amma ka zo na bu sai ya kusta min wallahi. Jibi aure na. Da gama mun kaya ta. Kai da ka mai sauki ne in ce maka wajen baby ya zan je da nawa. Matsalar ciwo su ya bamu gamu yana wata riga ga wasu wa magabata. Kai dai ba shi da koyi da riga kamar wata Ya wata azon wallah kamar wani dan ciwo. Jira zama kai. Ina nan sai ya gama sallah. Wallahi yau duk wanda ya ɗore mai gaji sai ya bamu kayan. Shi aboki na gama. Ya gama. Hai wani lalai ma yau. Ya ne? Ya. Wa'anda mai suka zo wasa ne. Suka zo wasa wurin uba. Lallai ba san halin uba ba. Kai dan mama. Kwashe ku kashe. Wallahi ko da bala'i ya kai yawo. Cikin wannan shi. Wallahi sai ya bamu kayan. Sati uku kan bura uba ya yi wani aje gemi kamar kanin fir'auna. Abokina da shi kamar zaman nan zai yi. Kan bura uba bari ma ni gani akwai wani kan nuna. Wallahi sai ya wani gemi kamar kanin